A wani gari a arewa, akwai wata kyakkyawar budurwa mai suna Hauwa. Hauwa budurwa ce mai kyau sosai, mai hankali, kuma mutane da yawa suna santa. Amma a cikin zuciyarta, akwai wani babban sirri da babu wanda ya sani. Wata rana, wani matashi mai suna Usman ya zo neman aurenta. Usman mutum ne mai kirki, kuma yana santa da gaske. Bayan tattaunawa da iyayenta, aka shirya auren su cikin farin ciki. Bikin ya kasance babba sosai, mutane daga ko'ina suka zo. Amma abin da babu wanda ya sani shi ne, Hauwa tana da wani sirrin aure a wani gari daban. Shekara guda kafin ta auri Usman, ta taba auren wani mutum mai suna Kabir a wani gari mai nisa. Amma saboda wani rikici da ya faru, Hauwa ta bar garin ba tare da ta sake komawa ba. Kowa ya yi tunanin auren ya ƙare, saboda haka ta yanke shawaran fara sabuwar rayuwa. Amma a ranar da Hauwa da Usman suke bikin aure, sai wani mutum ya tsaya a ƙofar gidan bikin. Mutumin ya kalli Hauwa cikin mamaki ya ce, "Hauwa, me kike a nan?" Nan take fuskar Hauwa ta canza, domin mutumin da ya zo shi ne Kabir, mijinta na farko. Mutane a wajen suka fara mamaki. Usman ya kalli Hauwa ya ce, "Hauwa, kin san wannan mutumin?" Hauwa ta kasa magana, domin sirrin da ta boye na tsawon lokaci ya fara fitowa fili. Lokacin da Kabir ya tsaya a ƙofar wajen bikin aure ya kira sunan Hauwa, nan take mutane a wajen suka yi shiru. Hauwa ta tsaya cek kamar mutum-mutumi. Hannunta ya fara rawa saboda tsoro. Usman ya kalli Hauwa cikin mamaki ya ce, "Hauwa, kin san wannan mutumin?" Hauwa ta kasa magana. Kabir ya fara matsowa kusa da su. Ya ce cikin murya mai nauyi, "Hauwa, ashe kina nan? Na shafe shekara guda ina neman ki." Mutane a wajen suka fara kallon juna cikin mamaki. Usman ya sake tambaya cikin fushi, "Wane ne kai?" Kabir ya kalli Usman ya ce, "Ni ne mijin Hauwa." Nan take wurin bikin ya rikice. Wasu mata suka rufe baki cikin mamaki. Wasu kuma suka fara magana a hankali. Subhanallah, me ke faruwa? Usman ya tsaya a wurin yana kallon Hauwa cikin bacin rai. Zuciyarsa ta cika da tambayoyi. Ya ce cikin murya mai sanyi amma mai cike da fushi, "Hauwa, ki faɗi gaskiya yanzu." Hauwa ta rufe fuska tana kuka. Ta ce, gaskiya ne, na taba auren Kabir." Wurin ya ƙara rikicewa. Amma Hauwa ta ƙara cewa cikin kuka, "Amma ban san cewa yana raye ba." Mutane suka sake yin mamaki. Usman ya ce, "Me kike nufi?" Hauwa ta ce cikin kuka, "An gaya min cewa Kabir ya mutu a wani hadari. Shi yasa na bar garin." Kabir ya kalle ta cikin mamaki. "Wane ne ya gaya miki haka?" Hauwa ta ce, "Abokinka, Bashir." Nan take fuskar Kabir ta canza, domin Bashir shi ne mutumin da ya fi yarda da shi. Amma a daidai lokaci, sai wani mutum ya tsaya a bayan mutane yana kallon su cikin tsoro. Mutumin shi ne Bashir, kuma ya san cewa sirrin da ya boye yana gab da fitowa. Bayan Hauwa ta faɗa cewa ta taba auren Kabir, wurin bikin ya rikici gaba ɗaya. Mutane suka fara magana cikin mamaki. Wasu suna cewa, "Subhanallah, wannan abin kunya ne." Usman ya tsaya a wurin yana kallon Hauwa cikin bacin rai. Zuciyarsa ta cika da tambayoyi. Ya ce cikin murya mai sanyi amma mai cike da fushi, "Hauwa, me yasa kika boye min wannan?" Hauwa tana kuka sosai. "Na rantse, ban san cewa Kabir yana raye ba. An gaya min ya mutu." Sai Kabir ya ce cikin mamaki, "Ni kuma an gaya min cewa ke ce kika gudu da wani mutum." Mutane suka sake yin shiru. Hauwa ta ce, "Wane ne ya gaya miki haka?" Kabir ya ce, "Abokina, Bashir." Nan take mutane suka fara dubu juna. domin Bashir
yana nan wurin bikin. Kabir ya fara dubawa cikin mutane, sai ya hango Bashir a bayan taron. Kabir ya yi ihu, Bashir, zo nan! Bashir ya firgita sosai. Mutane suka bude masa hanya ya zo gaba. Usman ya kalli Bashir ya ce, Kai ne Bashir? Bashir ya girgiza hanyi cikin tsoro. Kabir ya ce cikin fushi, Me yasa ka gaya min cewa Hauwa ta gudu da wani mutum? Hauwa kuma ta ce, Me yasa ka gaya min cewa Kabir ya mutu? Bashir ya rasa abin cewa. Gumi ya fara keto masa. Sai ya ce cikin rawar murya, Ni na yi hakan ne domin. Amma kafin ya gama magana, sai wani mutum ya fito daga cikin mutane ya ce, Saboda yana son Hauwa. Wurin ya sake yin shiru. Kowa ya kalli mutumin da ya faɗi haka. Mutumin shi ne ƙanin Kabir. Ya nuna Bashir da yatsa ya ce, Bashir yana son Hauwa tun da dama. Shi ya sa ya hada wannan rikici. Kabir ya cika da fushi. Usman kuma ya tsaya cikin mamaki. Hauwa ta kalli Bashir cikin hawaye. Bashir, gaskiya ne? Bashir ya sunkuye da kai cikin kunya. Sai ya ce a hankali, ina son ki. Shi ya sa na yi hakan. Nan take wurin ya rikice. Kabir ya ce cikin fushi, Saboda haka ka lalata rayuwarmu? Usman ya tsaya yana tunani sosai, domin yanzu ya san cewa Hauwa ba ta ƙarya. Amma duk da haka, auren nan ya shiga babbar matsala. Muna godiya da sauraro. Fito cewa shine ya hada rikicin. Wurin bikin ya ƙara rikicewa sosai. Kabir ya taso da sauri cikin fushi ya nufi Bashir. Kai, saboda son zuciyarka ka lalata rayuwarta? Ya kama shi da wuyan riga. Mutane suka shiga tsakani suna cewa, A'a, Kabir, kai hakuri. Amma Kabir bai saurara ba. Ya tura Bashir ƙasa. Bashir ya fadi yana roko, Don Allah kai hakuri, na yi kuskure. A gefe guda, Hauwa tana kuka sosai, zuciyarta ta cika da nadama. Usman kuwa ya tsaya yana kallon duk abin da ke faruwa cikin shiru. Daga ƙarshe ya ɗaga murya ya ce, Ku tsaya. Nan take kowa ya yi shiru. Usman ya kalli Hauwa, idaninsa cike da ciwo. Hauwa, kina so na da gaske? Hauwa ta daga kai cikin kuka. Ina son ka. Na rantse ban taba son wani kamar ka ba. Sai Usman ya kalli Kabir. Kai kuma har yanzu tana matsayin matarka ne? Kabir ya yi shiru na ɗan lokaci. Zuciyarsa cike da fushi da rudani. Sai ya ce, ita ce matata, ban taba sakinta ba. Mutane suka fara magana cikin hayaniya. To ya za a yi yanzu? Usman ya rufe idanu na ɗan lokaci kamar yana yanke shawara mai wahala. Sai ya ce cikin sanyi, To, ba zan iya auren matar wani ba. Nan take Hauwa ta fashe da kuka. Usman dan Allah. Amma Usman ya juya baya. Na yafe miki, amma ba zan iya ci gaba da wannan aure ba. Wurin ya cika da shiru mai nauyi. Kabir ya kalli Hauwa, zuciyarsa tana fada biyu. Yana santa, amma yana jin ciwo daga abin da ya faru. Sai ya ce cikin sanyi, Hauwa, mu tafi. Hauwa ta tsaya tana kallon Usman cikin hawaye, amma babu abin da zai iya canzawa. Sai ta bi Kabir a hankali. Bashir kuwa yana gefe yana kuka, domin ya gane cewa son zuciyarsa ya lalata komai. Amma a daidai lokacin, sai aka ga Usman yana tsaye shi kaɗai yana kallon su suna tafiya. Zuciyarsa cike da wani abu mai nauyi, kuma kamar dai labarin bai ƙare ba tukuna. Bayan Hauwa ta bi Kabir suka bar wajen bikin, motar ta yi shiru sosai, babu wanda ke magana. Hauwa tana kallon taga tana kuka a hankali. Kabir ya riki stiyari da ƙarfi, zuciyarsa cike da tunani. Daga ƙarshe ya ce, Hauwa, me yasa kika yarda zaki sake aure ba tare da kin tabbatar da halina ba? Hauwa ta share hawaye ta ce, Na rantse na yi zaton ka mutu. Na yi kuka sosai a wancan lokacin. Kabir ya yi shiru, sai ya ce cikin sanyi, Ni kuma an gaya min cewa kin gudu da wani, shi yasa ban neme ki ba.
Hauwa ta girgiza kai cikin damuwa. Duk Bashir ne ya jawo wannan. Motar ta tsaya a gaban gidan Kabir. Sun sauka cikin nutsuwa, amma a zuciyar Hauwa akwai wani abu mai nauyi, domin har yanzu tana son Usman. A gefe guda, Usman yana zaune shi kaɗai a wajen bikin da ya zama babu kowa. Kujeru sun wase, kayan ado sun lalace, ya dafa kansa yana tunani. Shin nayi daidai kuwa? Abokinsa ya zo kusa da shi ya ce, Usman, gaskiya wa Hauwata ba ta da laifi gaba daya. Usman ya daga kai, ya ce, na sani, amma zuciyata ba ta yarda ba. Sai abokin ya ce, idan kana santa, kada ka bar ta tafi haka. Maganar ta tsaya a zuciyar Usman. Washe gari, Hauwa tana zaune a gidan Kabir cikin shiru. Kabir ya zo ya zauna kusa da ita. Hauwa, duk da abin da ya faru, har yanzu na san ki. Hauwa ta kalli Kabir cikin mamaki. Amma zuciyata ta riga ta tafi wani wuri. Kabir ya fahimta, sai ya sauke numfashi mai nauyi. Usman kenan? Hauwa ta sunkuyar da kai. A daidai lokacin sai aka buga ƙofar gidan. Kabir ya tashi ya je ya bude. Sai ya ga Usman tsaye a ƙofar gidan. Fiskarsa cike da karfi da yanke shawara. Kabir ya ce cikin mamaki, kai kuma me kake yi anan? Usman ya ce cikin nutsuwa, na zo ne saboda gaskiya da zuciyata. Hauwa ta fito daga cikin gida, da idanu cike da hawaye. Ta kalle su biyu, mutanen da suka fi tasiri a rayuwarta. Kabir ya juya ya kalli Hauwa ya ce, yanzu lokaci ya kai ki faɗi wanda kike so. Shiru ya mamaye wurin, ko iska kamar ta tsaya. Hauwa ta rike zuciyarta, tana jin nauyin shawarar da za ta yanke. Ta fara da kallon Kabir. Kabir, kai ne na farko a rayuwata, ka taba nuna soyayya da kulawa. Sai ta juya ta kalli Usman. Usman, kai ne ka sake sani jin soyayya bayan nayi tunanin komai ya ƙare. Hawaye suka zubo daga idanunta. Ta rufe idanu na dan lokaci, sai ta bude su cikin ƙarfin hali. Ba zan iya yaudarar kowa ba, dole na faɗi gaskiya. Ta kalli Kabir. Na gode da soyayyarka, amma zuciyata ba ta wurinka yanzu. Kabir ya sauke numfashi mai nauyi, kamar zuciyarsa ta karye. Sai ta juya ta kalli Usman. Usman, kai ne na zabi. Nan take Usman ya tsaya cak, kamar bai yarda da abin da ya ji ba. Hauwa ta ƙara cewa, ina son ka kuma ina son mu fara sabuwar rayuwa. Kabir ya juya baya a hankali, ba tare da ya ce komai ba. Amma kafin ya tafi, sai ya tsaya ya ce, idan wannan shine farin cikinki, to na yarda. Hauwa ta fashe da kuka, saboda ta san cewa ta karya zuciyar mutum mai ƙaunarta. Usman ya matso kusa da ita ya rike hannunta. In ba zan barki ba. Bayan wasu watanni, an sake shirya auren Hauwa da Usman, cikin nutsuwa da farin ciki, ba tare da rikici ba. Mutane suka taru domin shaida sabuwar rayuwarsu. Hauwa ta yi murmushin gaskiya, karo na farko bayan lokaci mai tayi. A gefe guda, Kabir yana zaune shi kadai yana kallon sararin sama. Amma a zuciyarsa ya fara karɓar ƙaddara. Muna godiya da saurare. Sosai da kallon wannan bidiyo. Idan kun ji daɗi, kada ku manta ku danna like, ku yi subscribe, sannan ku kanna ƙararrawa domin ku kasance cikin na farko da za su ga sabbin bidiyoyinmu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a Sadiq Movie AI domin samun labarai da fina-finai masu kayatarwa. Sai mun sake haduwa a bidiyo na gaba.